Kasancewar tashar mu ta Nawa'im ta himmatu matuƙa wajen bayar da gudunmawa akan abin da ya shafi zamantakewar aure, kama daga kan soyayya, kalaman soyayya, shawarwari ga masoya da ma ma'aurata ga baki ɗaya. Domin haka ne muke yi muku guzuri a wannan bidiyon namu na yau da ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi genotypes. Ma'ana dai gwajin dacewar kwayar halittar genotypes tsakanin waɗanda ke da zummar aurar junansu. Genotypes. Menene genotypes? Genotypes wani sinadarin kwayar halitta ne da ke jikin ɗa namiji da na mace da ke zuwa da wata iriyar siga mai siffofi kamar haka tsakaninsu. AA plus AA, AA plus AS, AA plus SS, ko kuma AA plus AC, ko kuma ya zo da sigogi kamar haka: AS plus AS, AS plus SS, SS plus SC, SS plus AC, ko kuma SS plus CC. Gwajin da ya zo da sigogi kamar haka a tsakaninsu yana nuna masoyan za su iya aurar junansu babu wata matsala da ta shafi genotypes ɗinsu. AA plus AA, AA plus AS, AA plus SS, ko kuma AA plus AC. Waɗanda kuma nasu sigogin suka zo da siffofi kamar haka: AS plus AS, AS plus SS, SS plus SC, SS plus AC, ko kuma SS plus CC. To hakan yana nuna bai kamata masoyan su auri junansu ba, kasancewar hakan zai iya sababa matsaloli masu ɗumbin yawa ga ƴaƴayen da za su haifa a nan gaba. A dunkule dai sikila za su haifa. A ƙarshe dai abin da ya kamata mu ankara daga wannan bidiyon shine da yawan mu sukan fada tsundum cikin soyayya har ma su yi nisa a cikinta, wani lokaci ma har a kai ga ɗaura aure, amma ba tare da sun san menene genotypes ɗinsu ba, har sai bayan an ɗaura aure ko kuma dab da ɗaurawa sannan a yi gwajin, wanda yin hakan ni a gani na kamar akwai ganganci a ciki. Shin a yayin da kaga yarinyar da kake so ka yi tunanin ka je ku fara yin gwajin genotypes ɗinku, ko kuma kawai ka tsunduma cikin soyayya da ita ne kai tsaye ba tare da sanin haka ba? Shin kan a ɗaura aurenka aka yi muku gwajin, ko sai bayan an riga da an ɗaura kuka yi, ko kuma dai har yanzu kuna zaman aure ba tare da kun yi gwajin ba? Ku rubuta mana amsoshinku a can sashen da aka tanada domin yin ƙarin bayani, wato comments. Kada kuma a manta da yin subscribe, like da ma sharing. Mun gode.